Jama'a ni ne Musa Karku wanda ina zaune a garin Abuja ina leburanci. Mala'iku suka same ni suka samu mutanen ɓoye a jikina. Suka faɗa mun ni mala'ika ne. Suka tafi. Shekara na 35 kuma kowane mala'ika an yi shekara 35 ake masa ɗamara. Ni kuma suka hana ni zuwa in shiga ƙofar sama a mun ɗamara. Suka tsaya a kaina. Shi ne wani mala'ikan Ƙur'ani ayoyi wanda Allah yake turawa ya kai sako. Ya zo same ni ya sanar da ni. Kan na yadda in suka same ni suka mun maganan Illuminati in amsa dan in na amsa ni ma na zama kafiri dan yi shari'a da Allah. Shine na yadda yanzu duk mutumin da ya mutu ko musulmi ko kristan yana matsayin dan Illuminati ne, ko a cire zuciyarsa ko a ebe masa karfin jikinsa ko a cire wani abu koda ko saifa kamar haka a jikin shi a sa a jikin wani wanda kawai ba shi da aiki a cikin sama dan wa'ansu kafiran mala'iku sai dai kawai su sha jini aikin su kenan. Ni ku ce duk wanda ya mutu ko musulmi ko kirista a dan Illuminati ne kenan, duk wanda ya mutu yanzu za a ce bai da imani. Duk wanda ya mutu ba shi bane ya jawo wannan abun. Yanzu in mutum ya faɗi ya mutu in ya je sama in suka cire abin jikin shi akwai ayoyin da za su faɗa mar in ya karanta ya zama dan Illuminati, in kuma bai karanta ba yana nan a matsayin sa na musulmi ne ya ci gaba da sallah. A haka suka ja mutane suka yi yawa sosai, shine suke so su ci gaba da Illuminati da mutane. Ni kuma na ki yadda. To kai wani gudumawa zaka bayar da ka yadda ka shiga Illuminati? Da na yadda na shiga Illuminati dukkan mutanen duniya sai sun salwanta. In dai kai musulmi ne in ka mutu ka salwanta kawai. To tunda na ki yadda kuma yanzu ba abin da ya rage, in na mutu da mi tashin alkiyuma ne. Ko malamai ka faɗa su bincika wannan maganin haka ne. Yanzu kai ka ceci al'ummar musulmi kenan? Ba dan iya ceton su a yanzu ba, amma na samu damara ta confirm zan kashe Illuminati. Mala'iku daga kan sama ta 7 har sama ta 1 sai na karar da su sanadiyan al'ummar musulmai. Wasu irin mala'iku, musulman ko kuma arna daga ciki? Duk mala'ikan da yanzu yake cikin sama in dai mai damara ne baya musulunci. Na faɗa maka wannan maganar gaskiya ne, ka samu malami ka faɗa mara bincika. Amma ka ce akwai mala'ika mai sako da alkur'ani ya same ka, har da shi a cikin wanda ba sa musulmi? Ba a cikin halittun mala'iku ba mutum bane, aya ne. Kamar yadda zaka ji an ce mala'ika kaga zaka iya rubuta da ayar alkur'ani ko to haka Allah zai kira ayar ya tura ta sako da yake shine mala'ika zai je kai sako. Wannan idan wasu suka ci kana irin waɗannan maganganun za su ce kana da ilimin addini, akwai abubuwa da yawa da ka sani wanda su ba sani ba, ya kamata ka fito musu da shi fili, ko wasu larabci ko wasu ayoyin Qur'ani da za su gaskata cewa kai fa ba kamar kowa bane. Gaskiya ne, ni tunda Allah ya halicce ni ina neman abin da dan ci, ina yin makaranta. Tsafe-tsafen mala'iku ya hana ni ne karatun Arabic, ya hana ni ne na bo kullun aiki na neman abin da dan ci ne tunda na zo duniya. Yanzu shekara na 35 ina harin na 6. To ka ce baka da ilimin addini kuma kai mala'ika, ya za a yi mala'ika ba ilimin addini? Kana gaba za a yi wato mabiya jahilai ba? Shi ilimi ai daga Allah ne. Duk yanda Allah ya so ya jarraba ka, ko da ilimi ko da hankali ko da rashin hannu, ba komai bane kai, kuma matsayin ka zai jarrabe ka. To ya batun ibada fa a yanzu, duk da yake ka ce kai mala'ika ne amma baka da damara, kakan yi ibada ne? Ina yin ibada daidan misali ba wasa. Sallah guda nawa ne ake a rana? Sallah guda 5 ake yi. Ita sallar asuba da ya kamata ka faɗa wa al'umma su fahimci cewa tabbas ba ka san me kake, kana yin sallar asuba raka'a kaza, sallar azhar raka'a kaza, saboda kar su ce ba ma da musulmi suke tare ba. Gaskiya ne. To sallan asuba raka'a 2 ne, sallan azhar raka'a 4 ne, la'asar 4 ne, mangariba 3 ne, isha 4 ne.